kana yawan kiran abokinka ko kuma kina yawan kiran ƙawarki amma kullum ka kira sai a dinga ce ma user busy. So za ka yi tunanin ko waya yake yi, so wani lokacin waya ne, wani lokacin kuma me shi ya sa ka a user busy. So zai iya yiwuwa kana so ka sa wani a user busy, misali wani ya takura ma ko kuma ka rasa ya za a iya daina kiranka, za ka iya sa shi a user busy. Kullum ya kira ka shi ma zai ji ka mai user busy. So wannan yana da matuƙar amfani mutum ya sani. Maybe wani zai kira ka ya ce kullum in ya kira ka baya samun ka, so baka sani ba ko ka sa number shi a cikin busy ko ka sa shi a blacklist. So in za ka cire, in misali mutum ya gaya ma kullum yana kiran ka baya samun ka, za ka iya shiga wajen setting ɗin nan ka duba, maybe wani ya ɗau wayanka ne ya sa number nashi kai ba tare da ka sani ba. So za ka iya shiga sai ka cire mai, sai ka cire number shi a blacklist, so anytime ya kira ka zai same ka. So wannan yana da matuƙar amfani mutum ya sani. So ku biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ganin haka. So farko za ka shiga wajen phone ɗinka, so bayan ka shiga sai ka shiga wajen setting. So in ka shiga setting, so za ka shiga wajen block numbers. So in ka shiga wajen block numbers, so sai ka shiga wajen blacklist. So in ka shiga, so anan da ya baka damar shigar da numbobin da kai sa su a blacklist, wato mutum ya kira ka za ka je an ce mai user busy. So yanzu misali za ka shigar da number, za ka shigo wajen, za ka sa plus din nan, sai ka yi dialing din numbers din da kake so ka yi shigar da shi a user busy. Misali 080. So misali na sa number nan, kana sa add. So wannan number da na sa anytime ya kira ni ba zai taba shigowa ba, zai bar shi mai a user busy. So wannan kenan. In za ka yi adding din wani number ma za ka iya shiga sai ka adding din wani number, misali shi ma sai ka yi adding din shi. So wayannan nambobin duk wanda ya kira ka ba zai taba shigowa ba user busy. So wannan kenan. So in kuma kana so ka cire, za ka iya zuwa wajen alamun delete din nan, za ka iya zuwa wajen delete sai kawai ka danna delete. So zai goge, gashi ya sa you will receive calls or SMS again from the number again. So in ka sa remove ya fita kenan, in ka danna remove ya fita kenan. So mun gode. So amma kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar likes, sannan ku share saboda wasu su ma su amfana. Mun gode.